Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To, kamar yadda kuka sani, shirin labari na dai shirin Hausa ne wanda ake yin shi sati-sati. Shirin kuma ya haɗa da manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood. Sannan kuma ya haɗa da jarumai wa'anda ba su sanu ba amma dalilin fim ɗin sun sanu a idon duniya. To, kamar yadda kuka sani labari na an yi season 1 ya ƙare, an yi season 2 ya ƙare. Yanzu haka amma masu ruwa da tsaki na ce na harkar wannan fim ɗin sun nuna cewa suna ɗaukar season 3 kuma nan da ba da daɗewa ba zai zo. To, amma abin tunani a nan shine a season 1 da season 2 an yi cakwakiya sosai, inda har wasu daga cikin jaruman suka fara ba masu kallo haushi. Kamar misali soyayyar Sumayya da Mahmud. Ita Sumayya ta dage tana son Mahmud amma kuma abin da ta mara halarci ta shi kuma da ya nuna kwaɗayin duniya sai ya guje ta. Amma kuma a ƙarshen season ɗin an nuna cewa ta haƙura da shi, ta kuma gun wannan tsohon saurayin nata da a baya yake son ta, ita ma ba ta nuna ba ta son shi bane. Kawai a lokacin ta fi son Mahmud ne a kansa. To yanzu me kake tunanin cewa an aka saki season 3 zai zama tsakanin cakwake da take tsakanin Sumayya da Mahmud? Sannan kuma wani hoto da shi asalin mai shirin Aminu Saira ya wallafa a sashensa na Instagram ya nuna cewa ga Sumayya da Mahmud ana shooting. To abin tambaya nan shine a season din gaba Prezzo zai fito ne ko kuma bare fito ba, amma dai da dukkan alamu ana sa ran zai fito. Amma in ya fito wace kalan cakwakiya kai a ganin ka za a yi? Gaskiya shirin ya nuna cewa nan gaba akwai cakwakiya ba 'yar karama ba. Sumayya da Mahmud kuma ga Lukman ya shigo ciki, sannan kuma ga Prezzo ya fito daga yadda aka kulle shi. Cakwakiya za a ɗiba ba 'yar karama ba. Domin ci gaba da sauraron wannan shirye-shirye namu, ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna ƙararrawa. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna like domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.